baki ne abin magana shi ko kunnuwa sai sauraro. Magana jari ita kalma ce zance ka kwararo. Dan uwa in za kai alkhairi kai yau ba tsoro. Burin dan uwan shi ya wuce dashi ba batun horo. Ya da jita tsakaninmu ita ke yin aiki. Hasada ta kyashi a junanmu ta zamo mana taki. Dan Allah ku zo mu haɗe kanmu, dan Allah ku zo mu haɗe kanmu. Saki ko ka kama Allah, shi kaɗai ne ake wa sallah, shi ke maganin masifa. Hasada babbar cuta, mai hankali ke hankalta. Ku zo ni mu sasanta, ku fita babbar cuta. Me yasa muke kyamar junanmu? Gida ɗaya dukkan aka san mu, maɗauri guda duka aka san mu. Duka ku zo mu haɗe, karace mu rabe, ba ni san mu rabe. Sila ta waka ce ta saka muke yakar junanmu. Sila ta waka ce kujiya ta ja ra'ayinmu. Kowa na bai iya waka ba ake mai dariya. Ko ɗan uwa yayi sallama ai mai shariya. Ko wannan ya ɗau maganar wannan ana mai fariya. Rayuwa kai yo ai ma ne nan duniya. Rayuwar waka busa ce zan so tina baya, zan so tina baya, zan so tina baya. Kuma da wani batawa ne in ka ji wani ba banza ba. Komai da lokacin sa karkace za ka yi gaggawa. Duk abin da kai haƙuri wata